Assalamu alaikum jama'a, barkamu da warhaka. Sanin mu da sake saduwa wani sabon shiri. Kamar yadda Hausa suke cewa kuɗi masu gidan rana sai an sha wuya akan samun ku. Sannan kuma duk mutumin da Allah ya bashi kuɗi wata babbar kyauta ce da Allah ya masa wanda ya so ya ji daɗin rayuwarsa. Yadda wasu mutane suke amfani da wannan baiwa da Allah ya musu ta azurta su da kuɗi da yayi, suke yin zinace wasu kuma suke yin almubazzaranci da shi da dai sauran abubuwa da Allah ya hana. Duk mutane suna bin waɗannan hanyoyi da kuɗi domin su ga sun cimma wani burinsu na rayuwa. Sai da kuma mu ce Allah ya bamu arziki mai albarka wanda zai amfane mu ya amfani wani mu. Kamar yadda kuka san wannan jarumar wato Ummi Zizi, fitaccen jarumar fim na Hausa ce a cikin Kannywood, sannan kuma tana taka rawar gani sosai a lokacin da take yin yayinta na harkar fim. Mun kasance muna bibiye da jarumar a shafin kasa da zumunta, sai yau muka ga ta wallafa wasu hotuna masu ɗaukar hankali a shafinta tare da wallafan dogon bayani. Kafin mu je ga gundarin bayanin, ga hotunan da ta wallafa kamar haka. Jarumar Ummi Zizi da ta wallafa waɗannan hotuna sannan ta yi bayani kamar haka. Dama an ce kun kuɗi suka yi yawa suna sa hauka. Haka kuma ni ma na ga alamar tawa haukan. Shi yasa na sa kuɗi a gaba sai selfie nake yi kawai da su. Sannan ta yi dariya ta ce work hard, keep hustle, do business and get rich. Idan za ku iya tunawa dai Hausa suna cewa idan daɗi ya maka yawa kana cewa Allah gani kashe ni. To wannan abin ya faru ga wannan jarumar wato Ummi Zizi. Har ta yi bayani ta wallafa wannan hoto tare da wallafa wannan dogon bayani akan cewa kuɗi ya saka ta hauka. To mu ba irin wannan arzikin wanda muke bukata wanda zai saka mahauka muke so ba, wanda zai zama musu masu hankali sannan kuma ya sa mu amfani kanmu da sauran waɗanda suke da bukata. Mun gode da sauraron wannan shiri. Idan wannan shine karanka na farko a wannan tashar, muna so ka danna alamar subscribe sannan ka danna ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shirye mu a koda yaushe. Idan kuma ka riga ka yi mana subscribe, muna so ka yi like din bidiyon nan. Mun gode da kasancewa da mu da kuka.